أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina yan uwa waɗanda ba sa iya zango uku a dare ɗaya, ina yan uwa waɗanda gabansu baya tashi sai an jima ana wasanni, ina wanda idan ya kawo shi kenan sha'awa sai ta ɗauke jikinsa ya mutu gaban shi ya kwanta, gashi kana jin sha'awa a zuciyarka amma kuma gaban naka ba zai ƙara respond ba. Don sha Allah in dai kana da wannan matsala ka zo ga magani, kuma wannan fa'ida tana wanke mara, tana maganin kankancewar gaba, sannan ta ƙara maka kuzari da sha'awa. Abubuwan da ake bukata wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda 4. Abu na farko shine za a samo kimba, abu na biyu za a samo girfa, abu na uku za a samo citta, sannan abu na 4 za a samo tafarnuwa. Yanda ake haɗa shi ne da farko za a samo garin kimba, amma kimban aka samo ta aka daka ta, to garin za a ɗebi cokali 4. Sannan a samo garin girfa a ɗebi cokali 3.5. Sannan citta a samo garin ta cokali 2. Sannan tafarnuwa a samo garin cokali 1.5, sai a haɗe su waje ɗaya. Yanda za a rika amfani da shi, za a rika ɗiban cikin teaspoon, ƙaramin cokali kenan, za a zuba a madara ta ruwa ko a yogurt ko a nono ko a kunu ko a koko, duk wanda kake da halin shi za ka samo rabin kofi ka zuba a ciki ka juya, ka rika sha da safe, sannan da daddare awa 1 kafin a kusanci iyali ka sha. Insha Allah wannan in dai abubuwan da muka lissafa ne baka iya jima'i fiye da sau ɗaya, in ka kawo gabanka ya kwanta ya ki tashi, baka dogon zango, gabanka ba shi da ƙarfi sai an yi da ƙyar yake tashi, in ka jarabta wannan insha Allah za ka samu biyan bukata. Kuma wannan za a yi shi har tsawon sati 2 ne domin samun sakamako mai kyau. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka yi sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu, zai iya kiran nambar waya ko ya turo mana sako kai tsaye ta WhatsApp ko ya aje mana buƙatar shi ta akwatin aje sakonni. Sannan kada a manta rika tura group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala